Previously on tarkon soyayya. I want you to know that time is the best teller and you test everything. Ke bakin rijiya ba wajen wasan yaro bane. Sannan sama ta yi wa yaro nisa. Kololuwa gidan hankaka. Kai dakata malam. Matsawar ba za ku daina iskanci a cikin makarantar nan ba, ya zama wajibi mu ɗauki mataki a kanku domin karatu ne ya kawo mu ba iskanci ba. Idan iskanci za ku yi ku je ku yi shi a waje ba dai a cikin school ɗin nan ba. Haka kika ce? Haka na ce. Haka kika ce? Eh. Kai, wannan wandan da ka samu mana wandan makaranta ne? Wallahi sa kayan ne aka kai su wanki. Kuma wannan din ma da kan na same shi. Wanki? Wallahi. Amma ka san a dokan makaranta wannan bai zama ba a wandan makaranta bane wannan wandan? Insha Allah ba za a ƙara masa. Abinda nake so da kai, daga yau kan ƙara gani ka samu mana wannan wandan a nan makarantai. Duk in ka ƙara sawo wannan wandan to a gaban mutane zaka tuɓe shi sai na anshe shi. In Allah ya sa ba za a ƙara ba. Wallahi tun ɗazu nake jiran ka, ina son in magana da kai. Okay, to normal ne. Lafiya da ku? Amma da za ka ɗan yi min uzuri da mun ɗan fita daga waje saboda maganan ba na so mu yi ta aji. Waje can mu fita waje? Eh mu ɗan fita ba? To ai ina ga ba matsala ko? Za mu je kawai normal. Yawwa na gode. Maza, bari da Allah ya sa ba wani abin bane ba dai matsala ko wani abu ko? Ba wani abu bane amma a wuri na wani abu. To me ke faruwa ne? Haidar tun da na shigo makarantar nan Faruk yake burge ni. Faruk dai abokina? Faruk dai kuma na san ba wanda zai iya min taimakon da na zo da shi sai kai. Duk faɗin makarantar nan bai da wani amini da ya wuce kai. Ya haka ne? Sai yasa nake son zan gaya maka wani magana don Allah Haidar ka taimaka min ka gaya masa. Tun da na shiga makarantar nan Faruk da ke burge ni. To amma
bai ƙara burge ni ba sai da littattafai na suka zube. Ya ƙara burge ni sosai. Ina son Faruk kuma ina ƙaunar Faruk. Gaskiya ban sanya za in iya tinkara Faruk da maganar soyayya ba. Shi yasa nake ganin kawai sai da ki hakuri dan ban sanya zan yi miki da wannan abu da kika zo da shi ba gaskiya. Kana nufin ki dan hakura da Faruk? Shine best solution. Kawai ki hakura da shi. Gaskiya ba zan iya hakura da soyayya Faruk ba. To, in kina ganin ba za ki hakura ba, ni dai abu ɗaya ne. Gaskiya ba zan iya tinkararsa da wannan maganar ba, saboda ko kin duba yadda muke da shi da kuma yadda muke da ita budurwa ta Safatu. Kin gane? Ni dai yanzu na faɗa miki hakuri. Amma in kina ganin normal ne, za ki iya zuwa ki same shi da kanki ki faɗa miki na son sa. Kin ga wannan ba matsala bane. Shi ya fi sauƙi dai. Shi ne normal. Dama shi kenan magana? Ba zan iya hakura da Faruk. Shi kenan maganar ta gida ma? Shi kenan. So normal ne. Bari mu koma class. Morning, how are you? Fine, thank you. Okay. Thank you, sit down. Ban yi mamaki ba. Wato wannan kilas din na ya zama kamar kasuwa, ko da yaushe lakcar da ake muku kamar ba ta shiga kunnen ku. A ce kamar wannan kilas wada assignment dina gaba ɗayan ku. Ina Muhammad Ibrahim Solo. Kai ina tunanin ka yake yi ka kawo mun kai submitting din assignment ɗinka plate ba komai a ciki, ba abin da ka rubuta, saboda kwakwalwarka ba ta ja. Ka sa soyayya a makaranta, ka sa soyayya a ranka, ko kana can kana shashancin banza. Duk da kokarin yan ajin ma da na raina sun fi ka kokari Muhammad Ibrahim. To amma ba komai, zauna duk da mun daga muku jarabawa nan. Za mu ƙara yin test da ku. Wallahi duk wanda bai mai da hankali ba zai yi punishment ɗinsa, zai ga sakamakon, zai ga abin da yake ba. Wannan shi ne dawo ta ƙarshe a wajena. Kuna jina ku? Kuna jina? Damar ta ƙarshe ko ku yi ko kar ku yi ba abin da ya shafe ni, saboda ƙauna ce tsakanin ta sa nake wannan, domin ku fahimci yadda ilimi yake. Amma ko da yaushe shashanci da wasa shi ku sa a ranku ba daidai ba da wannan. Saboda haka wannan shine last chance nan ku da zan samu sake muku wannan assignment. Kuma wallahi duk wanda bai ci ba sai na karshe musamman kai Ibrahim. Amma Ibrahim kana ji na sorry sir. Thank you sir. Kai abokina ake ce maka ka san ka zauna ka kaɗai. Wallahi lafiya kalau abokina, ba wani abu normal.
Ya za ka ce min ba komai bayan na san da ba halinka bane ba. Ka ware kanka ka tunani na san dole da akwai abin da ke damun ka dan Allah ka faɗa min kira mun. Wallahi mutumi na tun akan wannan kes din da ya shigo tsakanin wannan that road boy ya kira suna don MK ko da shi da Minati wallahi shine yake ta damu na har yanzu. Abokin ina so ka fuskanci wani abu. Minal wani babban bangare ne a cikin zuciyarka. Kana da ka. Na san baka taɓa wani abu ya sani ba zama za ka tunani a nan gurin ba. Zama za ka tunani ya za a yi ka sarba matsalar da take faruwa tsakanin su. Kuma ka san muna da gefen ka ba mu taɓa wani abu ya sani da halba ko. Ka san zan iya kokarin ya dade da ciwa ta. Dan Allah ka daina wannan tunanin. Ka tattara wannan abu ka aje shi a gefe kaji. Kawai yanzu mu je. Ya na gode. A na daina insha Allah normal. Mu je mu dan motsa ko? Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.